Assalamu alaikum, barkanka da zuwa Kuma TV. Idan wani ne zuwanka na farko ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. A yau insha Allah za mu yi muku bayani yadda ake karatun littafi a cikin wayarka ta Android, wato a cikin wayarka ta hannu za ka yi karatun littafi kana gida a ɗakin ka a kwance za ka yi karatun littafi kuma in Allah ya taimaka za ka iya ganin littafin ka ya karɓu kuma kana samun kuɗi da shi. Insha Allah yau za mu yi wannan bayanin na barkanka da zuwa Kuma TV. Idan wani ne zuwanka na farko ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanka da zuwa Bola TV. Yau za mu yi muku bayani yadda za ka yi karatun littafi, karatun Alƙur'ani a cikin wayarka na Android. Za ka iya sauke Ƙur'ani kai karatu kamar da yadda ka ga ana yi. Wannan kuma a cikin wayarka za ka yi ba tare da ka nemo speaker ba ko wani abu. Ko kuma kai karatun littafi duk dai abin da kake so kai za ka iya yi. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Da za ka yi amfani da wannan application din. Da farko dai za ka zo zuwa cikin Google Play Store na wayarka, za ka yi downloading din wannan application din mai suna Boloko. Ga nan na dan mai alamun cycle, sai ka yi taba yadda nake so ya kasance, saboda na dan yi amfani ne da shi. Sai ka zo ka taba shi, bayan ka taba shi zai nuno maka fuskar application din kamar haka. Bayan ya nuno maka fuskar application din kamar haka zai nuno maka nan wurin, sai ka zo anan sama ga wata star nan, sai ka zo ka taba star ɗinka. Bayan ka taba star ɗinka zai nuno maka, tunda kai alamun farko ne za ka yi amfani da shi, zai nuno maka wasu yan zaɓuɓɓuka. Sai ka zo wurin zaɓuɓɓukan kai ta taba next har zai kai ka zuwa nan wannan fuska. Sai ka zo a nan wurin ga wani wuri nan an taba plus, sai ka zo ka taba plus ɗinka. Bayan ka taba plus ɗinka zai nuno maka fuska uku irin haka. Sai ka zo ka taba record audio. A nan wurin idan ka zo za ka taɓa wannan record audio ɗin. Bayan ka taɓa shi sai ka zo ga wani jan abu nan, sai ka taɓa shi. To idan ka taɓa shi, kana taɓa shi sai ka fara maganar karatun da kake so ka yi. Saboda yanzu in nayi magana kamar recording ne again nake yi cikin recording, ba zai yiwu ka ji magana ba, amma kuma idan na ƙare maganar gabaki ɗaya za ka gani. Sai ka taɓa janka, bayan ka taɓa janka sai ka zo ka yi magana kamar karatun da kake so ka yi. Idan na gama zan kunna karatun kuma za ka ji idan ya yi lafiya lau. Abin da za ka yi a nan shi ne, bayan ka gama maganar da za ka yi ko kuma labarin da za ka bada ko karatun Alƙur'ani da za ka yi, sai ka zo jan da ka taɓa ka fara audio ɗin, to shi za ka taɓa. Sai kuma ka yi bi hanyar da za ka bi ka yi saving. Sai ka zo ka taɓa janka. Bayan ka taɓa janka, bayan ka taɓa jan zai nuno maka fuska kamar wannan fuskar da ya nuno yanzu. Sai ka zo ka kunna. Idan ka kunna yanzu haka ba za ka ji ba iyo, amma zan kunna muku bayan na ƙare. Sai ka zo ga next nan an rubuta next, sai ka zo ka taɓa next ɗinka. Bayan ka ji audio ɗin idan ya ma ko kuma da wani kuskure ko kuma da sunan da kake so ka yi amfani da shi, duka dai gashi nan. Sai ka zo ka taɓa next ɗinka wannan mai alamun jajajajan, sai ka taɓa next ɗinka. Bayan ka taɓa next ɗinka zai kawo maka wata fuskar har yau. Karatun da na yi ga nan yana tafiya. Idan ya je ƙarshe kuma bai je ƙarshe ba, kana iya taɓa next ɗinka. Idan ka taɓa next ɗinka zai yi please wait, ya yi processing, alamun dai ya yi saving ɗin audio ɗin maganar da kai. Sai ka zo ka taɓa next ɗinka kamar haka, zai fara please wait, sai ka jira shi ya yi processing ya gama. Bayan ka taɓa next ɗinka sai ka jira shi ya yi processing ya je zuwa 100. Yauwa gashi nan yana tafiya idan kuka lura, ba ma nauyi gare shi ba. Bayan ya yi processing audio sai ka zo ka taɓa a nan sama ga wani wuri nan an rubuta save. Sai ka zo ka taɓa save ɗinka. Sai ka yi allow ganin ka ba shi. Nan ɗin ma ko da na kunna ba za ku ji ba, amma da kun ji magana. Bari na yi minimizing. Idan na yi minimizing sai na shiga cikin wayata. Audio ɗinka ya yi saving, sai ma ka yi duk abin da kake so ka yi da shi.
wannan na sama shine audio da muka yi yanzu ga nan kuma idan kuka lura baya da wani nauyi, duka kilobyte ne. Sai ka zo ka taba shi, idan kuka lura haka zai zo ya bude maka kamar haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. To wannan shine audio din da muka yi. Mun gode da ku kasance a Bola TV domin za mu kawo muku sababbin ci gaba yanda ake yin abubuwa da yawa. Idan ka ji wannan daɗin bidiyon namu, ka daure ka mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sabon shirinmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.